Assalamu alaikum warahmatullahi. ‘Yan uwa barkanmu da haɗuwa a cikin ci gaban bidiyon mu na yadda ake haɗa graphic design. A baya mun yi bidiyo yadda za ka haɗa frame ka tsara yadda kake so frame ɗin ya zama. Bakara mu shiga cikin application ɗinmu mu ga yaya frame ɗin mu yake. Da kamar yadda kuke gani haka frame ɗin mu muka tsara shi a bidiyon baya. To daga zarar ka gama tsara frame ɗin yadda kake son shi, in akwai wani abu da kake so ka ƙara za ka ƙara. To sai ka zo ka misali in kana so ka rubuta text, in ka danna alaman plus ɗin nan gata nan, za ka ga text, ga current date, ga sticker, ga sharp, ga abubuwa dai da dama da za ka sa in kana so. Ko kuma in kana so ka ɗauko wani hoto daga cikin gallery ɗinka, ga nan za ka ga from gallery, to duk hoton da ka shiga ka ɗauko za ka kawo shi nan ka tsaida shi yadda kake so. To mu yanzu bara mu shiga mu rubuta text. Za ka shiga ka rubuta text, misali sai ka kawo text ɗin inda kake so. Da zarar za ka ga rubuta new text, sai ka zo ga option na ƙasa ga alaman A nan, sai ka taba alaman A ɗin nan, za ka ga ya rubuta maka edit, sai ka danna wajen edit ɗin nan. To text ɗin da za ka yi sai ka goge wancan na da new text, sai ka zo ka rubuta. Mu za mu yi misali ne saboda a gurguje kada bidiyon ya tsawo da yawa. Misali bara mu rubuta iyalan Malam Haruna, misali kenan muke saboda kada bidiyon ya tsawo. To kamar da kuke gani yanzu gashi mun kawo, za ka zo ka tsara rubutun. Nan gurin da kuke gani shine text size, za ka iya zuwa ka ƙara girman rubutun yadda kake so. Girman rubutun ya zama yadda kake son shi. In ya maka girman haka sai ka kuma ta nan ma za ka iya rage shi. Sai ka zo ka sai daga gurin color da za ku gani, sai ka zo ka sa kalar da kake so na rubutun ya zama. Duk kalar da ka so za ka iya sa shi yanda kake so ya yi maka kyau. Sai ka zo ka danna alaman kai selecting ɗin. To nan kuma salon rubutu ne kala-kala da zai baka wani rubutu kake so ka saka a gurin wanda zai maka kyau a gurin. Gashi nan sai ka zo ka select duk rubutun dai da ka saka shine zai fito a gurin. Wato kamar yadda kuke gani za ka tsara duk yadda kake so. Nan kuma wajen yadda zai rubutun kake so ya zama bold ko italic ko underline dai gashi nan kala-kala, sai ka zo nan ma kai selecting. To kamar yadda kuke gani gashi nan akwai wani guri za ku ga an rubuta curve. Misali in kana so ka ɗan lankwasa rubutun ya lankwashe, bara mu shiga ku gani. To rubutun zai lankwashe maka yadda kake so, zai maka yadda kake so a kamar da shi. To daga zarar ka gama sassaita rubutun ga su stroke nan su shadow dai duka dai ba za mu tsaya mu shiga ko ina ba saboda ka bidiyon ya tsawo da yawa. Mun nuna muku dai alama yadda za ka tsara text ɗin yadda kake so text ɗin ya zama. Sai ka zo ka tsara ka sassa komai da komai da kanka tun da kun ga yadda ake. Misali kuma kana so ka saka ko wani sharp ne ko line ko wani abu, za ka zo gurin sharp ɗin nan, za ka buɗa shi yadda zai shiga gurin sosai. Yawa sai ka mai da shi misali in kana so daidai nan kake so ya zama, sai ka mai da shi haka misali. Yawa shi ma za ka iya zuwa ka sa mai color a ƙasa, ka zaɓi kalar da kake so ka saka mai, to haka zai fito. Yawa to in position ɗin shi ma bai maka a daidai gurin da kake so ba, za ka iya zuwa nan gurin, za ku ga an rubuta position, shi ka taɓa position sai ka ɗan gyara shi daidai gurin da kake so ya zama, daidai yadda kake so ya zama. Yawa sai kenan za ka ga ya baka daidai yadda kake so ka zama. Idan kuma duk wannan tsara zai baka wahala in invitation card kake so ka haɗa, to sai ka zo in ka gama sai kai save, sai ka zo ka shiga nan. Ka shiga nan zai nuna maka gashi nan wedding, gashi nan birthday, gashi nan party, gashi nan baby shower da dai sauran abubuwa da dama da za ka shiga ka ɗauki frame ɗin da kake so, ba sai ka sha wahalan haɗa frame ba. Misali mu shiga wedding. To in muka shiga wedding nan kun ga akwai frame da ya zo da su gabaki ɗaya. In ka samu frame ɗin da kake so sai ka zo ka danna wanda ka zaɓa. To kamar yadda kuke gani gashi ne yana selecting ɗin frame ɗin da muka zaɓa.
To nan wannan application din da wannan application din zamu aje muku link din shi a description. Da ka taba link din zai kai ka inda za ka yi downloading din shi kai tsaye. To amma shi yana aiki da internet ne, in baka so ka bata data da yawa sai ka zo nan gurin ka danna alaman delete, za ku ga dan wani abu ya fito delete. To ka goge, to za ka iya zuwa duka tattaba su sai ka goge text din, sai ka zo ka yi saving din asalin frame din, sai ka je ka dora shi a can, sai ka tsara text din da kake so. Idan kuma wannan text din ya burge ka na kai, kamar yadda kuke gani in ka taba daidai gurin nan, misali zan dan matsar da shi ku gani, gashi nan na matsar da shi. To duk text din gurin sai ka shiga nan, misali ka zo ka kasa, za ku ga an rubuta edit. To gashi nan da sunan da yake akai sai ka goge shi, sai ka sa sunan da kake so ya zama gurin. Misali bara in sa Nura, sai ka yi danna update. To kun ga update ya fito Nura. To font din, sunan kalar rubutun za ka iya zuwa ka danna nan font, sai ka canja kalar rubutun. Kun ga ya canja. So sai ka zo ka zaɓi wanda kake so a ta nan gurin. In ka zaɓi wanda kake so a ta nan gurin, sai ka zo ka danna asalin kan frame din, bai zo maka da sunan kai tsaye. To za ka iya tsarawa ta nan, to amma shi nan yana amfani da data ne, kuma zai fito maka da watermark. Can kuma kai ne za ka tsara duk design din da kake so. Kuma in ka tsara design din da kake so, za ka ƙara ƙwarewa, ka ƙara design din logo ko wani abu daban. Kai idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙon ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.